To mai sauraro barkanka da zuwa sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma don Allah muna roƙonka idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Hankalin Maryam ya yi matuƙar tashi na ganin irin halin da ta je ta tsinci mai nasara a ciki, wanda har hakan ne ya sa a take ta yanke jiki ta faɗi, wanda samun haka ne Jamila ta yi ƙoƙarin yi mata allurar da ta yi wa mai nasara a jikinsa, amma Allah bai bar ta ba, wanda har hakan ne asirin Jamila ya tonu a gun 'yan sanda. Sun gano ita ta yi wa Alhaji mai nasara wannan allura a cikin ƙarin ruwan da ake mai, wanda har hakan ne ya sa asirinta ya tonu a cikin shirin Labarina. Maryam ta gano duk abin da Jamila take ƙoƙarin aikatawa a gare ta da kuma mijinta mai nasara. Har hakan ne ya sa Maryam ta fito tana faɗawa Jamila irin laifuffukan da ta yi mata, wanda ta kau da kai a matsayinta na ƙawarta. Bai kamata a ce ta aikata wannan mugayen laifukan akan ta da kuma mijinta Alhaji mai nasara, wanda har haka ne Maryam ta rikicewa Jamila a cikin asibiti na ganin irin kama Jamila tsamo-tsamo da laifuffukan da ake zarginta da su baki ɗaya, wanda har hakan ne ya sa ta amsa laifukanta wanda duk ake zarginta da su na yi wa Alhaji mai nasara allura, wanda Jamila ita ta aikata komai. Mai sauraro kar ka manta muna ƙara tunatar da kai idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Mai sauraro ka kasance da mu a cikin bidiyo na gaba. A nan ne za mu nuna ma irin abin da Maryam ta aikata wa Jamila, wanda lokutan da asirin Jamila ya tonu.